Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mun gode da wannan da buɗe wannan channel ɗin da kuka mai albarka. Ni ne naku Suleiman Lurwani. Yau darasin mu shine akan yadda za ku sa alat na ƙarya. Amma dan Allah dan Annabi mai haka mai dan ka cuci mutum ba. Muna haka ne dan ka ƙara basira akan abin ka san ana haɗawa. Wasu ne suke magana cewa ba haka fake alat to ƙarya ne, ana haɗa alat da ƙarya. Kuma wannan bidiyon za su nuna muku ne asalin yadda aka hada alat na ƙarya, amma kuma bidiyon mu na gaba za su nuna muku yadda za a gane alat na gaskiya na ƙarya. Kuma yanzu za mu fara ba tare ɓata lokaci ba, namu mai sauƙin ne dai yadda kowa zai iya ɗauka da masu ƙaramar waya da masu manyan wayoyi. Yanzu aka shiga wurin text message. Bayan ka shiga wurin text message zai fito maka haka. To kafin kai wannan abin wanda aka tura ɗin ya zamana za ka yi shi ne wannan abin kawai cikin wasa. Bayan ka saka lambar wayar ka za ka ga sunan da ya sebin a wayar tasa na sunanka kenan. To sai ka canja, sai ka saka sunan bankinsa da yake amfani da shi. Bayan ka saka masa bai sani ba, irin ka karɓi wayar nan tasa da za ka ɗan duba wani abu. Bayan ka saka sunan bankin nasa sai ka bashi wayarsa, sai ka ɗauko wayar ka kai kuma wayarka sai ka shiga wurin message. Bayan ka shiga wurin message, to idan kana tsohon debit alert ke na banki sai ka shiga ka duba wanne za ka tura masa, credit alert ne ko bank alert, sai ka credit alert sai ka yi kwafi. Bayan ka yi kwafi sai ka zo kan lambarsa, haka lambarsa ne kiston na saka marko, to za ka ta fito kiston, sai ka zuwa sai ka kwafi sai ka paste a wurin. Bayan ka paste, to kai ka tambaye ka tabbatar da sunan account ɗinsa. A wannan kaga TRP ba ya ka saka ne transfer info by bara an saka haka za ka saka sunan ka za ka saka kai transfer kenan. Haka ka saka kawa sunana Sulaiman, sai ka saka kawa. Idan sunan da kwa Suleiman Lurwani ne ka saka Suleiman Rin. To wannan dex abin sai ka zo ka ɗan canja, ka haɗa lambobi haka ko guda biyu ne ka ci canja a ciki. Nan sai ka duba adadin kuɗin na ka tura masa. Bari an saka masa 50,000. To za ka saka account number sa ce, za ka saka ana account number sa ba taka ba, tasa za ka saka ƙarshe uku. Nan farko ya ka saka farkon account number sa ukun farko. To nan sai ka duba wata rana ce yau, haka duba haka yau 16 ga wata ko karfe 3:09 haka 16 ga watan 9 2020, sai ka saka karfe 3:09 haka ya kama kenan karfe 16:09 haka zai kama kenan. Sai ka saka masa kawai da minti 8 din nan, sai ka dawo kai point, sai ka dawo ka saka masa alamar wannan, sai ka saka masa kuma yan suka kana kawa 12 haka. To sai ka duba sunan bankinsa, kawo sunan bankinsa kawa GTA ne, sai ka saka masa wannan lambobin kod din da ake duba masa wannan *7 *87. To bayan kai haka sai ka zo shi ke yanzu ka gama haɗa masu debit alert, sai ka tura ma. Kana tura masa kai kuma sai ka bar wurin, sai ka jira zuwan mesa ɗin ya shiga cikin wayarsa. Iya shiga za ga abin mamaki a yanar zai zo. Alat ɗin na ya riga ya shigo yanzu, kaga alat ɗin yadda ya kasance gashi nan, Keystone Bank Credit Alert, ga account number nan gashi, ga transfer gashi. Wannan da Allah karka manta, ka rantsi Allah ka ce wannan ba na banki bane ba. To wannan shine haka ake haɗa debit alert na ƙarya.
amma a bidiyo na gaba za mu nuna muku da aka tabbatar da na gaskiya da kuma aka tabbatar da na ƙarya ne saboda yan damfara. To wannan kai abu da wasa gashi nan ka ɗan su David Allen da ƙarya kowa ya sani. Kar ka manta ka danna mana alamar subscribe sannan ka danna mana alamar ƙararrawa. Mun gode. To gashi nan kire da Allah ke son ban gashi nan ya fito komai da komai. To kar ka manta ka danna mana alamar ƙararrawa. Mun gode.